Kamar yadda na ce zan kawo muku iron wanda ake amfani da DC, wato da batir na solar directly ba tare da inverter ba, kuma ba shi da jan wuta da yawa. To gashi na cika alkawari, saboda da yawa teloli yanzu sun koma solar, kuma in aka tashi za a yi guga sai an ƙara kunna janareto. To kaga dai tsadan man da aka guje mata ba a rabu da ita ba kenan, tunda an ci gaba da kunna shi. Kuma wani abun ban sha'awa, shi wannan baya jan wuta da yawa. Ka gani 12 volt ne, kuma watt 150 kaɗai yake ja. Sannan yana da ɗauke da bayanin abubuwa da yanda zai ja wutar tasa a jikinsa. Shine sa ka ce idan duration ɗin aikin nasa ka sa batir 100 Ah, idan batir ɗinka ne 100 ya cika, to za ka yi amfani da shi awa 7. To kaga idan kuma ba awa 7 za ka yi amfani da shi ba, kana da batir mai 100, ɗan guga kwala za ka yi ko wani abu makamancin haka, kaga za ka iya majin ɗinsa in dai kana da panel isasshe. To gashi kamar yadda kuke ganin sa, gwanin ban sha'awa, da kuka gan shi abun burgewa ku, ɗan ƙararrami cicif, sannan ba shi da wani nauyi, kuma yana da saurin yin zafi. Kamar yadda na faɗa a bidiyo na gaba, zan gwada muku shi akan batir directly ku ga yadda ake amfani da shi. Da haka da ganin sa sun yi shi dama kasancewa ba na nepa ba ne. Ga inda za ka makala a kan plus na ja kenan, nan ma ga na minus a kan na baki. Kawai za ka jona shi akan batir sai ka shiga ka sha aikinka. Kuma ba iya sai teloli ba, idan wanki kake yi ma ko wani makamancin haka, za ka yi amfani da wannan iron ɗin. Shi ma kala-kala ne, wannan sai da muka zaɓi wanda yake giredi, wanda kowa zai iya jin daɗin amfani da shi, ko amfanin gida ko na sana'a, za ka yi amfani da shi daidai gwargwado. Haka ga wanda yake bukata sai ya tuntuɓe mu a wannan lambar tamu, ko kuma adireshin mu kamar yadda muka saba muna sawa a ciki.